ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti kad daga yau ya naji kun daga muryau sama, ya naji kuna magana kai kana cewa a zaɓuwa ne ya zama shugaba, wane ya zama shugaban su wannan. Yace to kar ku kuma daga yau, in ji Allah. Kuma da kalma mai ban tsoro yace an ta habata amalukum, domin dalili kada ayyukanku duk in rushe su gaba daya. Cewa antum la tashuru, kuma babban tashin hankalin ba za ku gane na rusa ku. Wanda ya zama muskilarsa ta zama a wuta taba shugaba ne, to billahi allazi su ne wanda Allah zai ce da su iksa'u fiha wala tukallimun, kai ka kuma magana kowa in shiru, a rufe kofar jahannama gaba daya. To kakka sake ka shiga wannan layi, kakka sake ka shiga, ba a taba shi. Wannan ita ce ka'ida, ko kana da ilimi ko baka da ilimi, ko ka gane ilimi ko baka gane shi ba. Ka'idar shine karka sake ka taba darajar shugaba, ko da hujja ko ba hujja. In mutum ya taba darajar shugaba, Allah ya tsine masa albarka. Ko an ce ɗauko hujja ya ce na karanta gurin nan, to dai haka Allah ya tsine masa daidai. Malam Sayyidina Abubakar fa abinda zai kara wa musulunci karfi fa suka yi magana akai. Wannan shine ka'ida. Sayyidina Abubakar yace ni na ga fahimtar ƙaƙa ko a ƙarau dan Habisu yace tana da karfi, shugaba ka sa ya zama shugaban Banu Tamim. Wannan hujjarsa ce ya rike, kuma a zaɓi waɗanda suke hazikai, waɗanda za su jagoranci, abu ne mai kyau ai, ko ba ka bane? Sai na Umar ya ce to ni ko ina ganin kaifin hankalin a ƙarau ɗan Habisu ko kaka akan dai mutum biyun nan suka yi sabani, ɗaya i zaɓi a ƙarau ɗan Habisu, ɗaya ya zaɓi a ƙa. To amma inda abin yake, shi sai na Abubakar ya zaɓi ɗaya, sai na Umar ya zaɓi ɗaya. Yanzu kai a ganin ka a nan me ma abin wani abu, in dai a rayuwar mu ce tamu ta tsarin mutane, a sai a ce ba wani abu, kai kawai ka yi haƙuri wannan ɗin ya zama shugabansu. Ba yake na an gama magana ba? To a shi a gurin jan layi ne, nan ba a yin haka. Yanzu ka ji abin da fa aka yi kenan, ya abin da aka yi kenan. Ba magana cewa to ai dama wata maslaha suka duba a ciki, ina ruwan Allah da wannan maslahar, shi ta shugaba yake yi.